ba za ku ji voice ɗinmu ba, bari mu sa muku kiɗan ku ga yacce yake. Hello friends, barkanku zuwa ga cikin channel ɗin nan tamu wato LMD Tate. Yau mun zo muku da wani abun mamaki, wani application Amazon wanda za ka yi haɗa kiɗa a cikinsa na ban mamaki. Ok, kafin mu dangana ga cikin shirin, in ka manta ba ka danna mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka zaɓi all domin samun saƙonninmu da zarar mun ɗora. Kai tsaye za ka iya shiga cikin Play Store kai searching ɗinsa. Application ɗin sunan shi group pad wanda mun rubuta muku shi. Ok, to sai ko kuma ka shiga cikin Google search ɗinka sai kai searching kamar haka. Za mu ajiye muku link ɗin searching ɗin a description na bidiyon nan, sai kai searching. Da ka shigo cikin kamfanin nan na Easy Brain za ka ɗauki wannan application ɗin, wannan group pad music and beat. Wannan kana shiga za a gan shi, sai ka yi installing ɗinsa. Ok, ni na installing, kun ga open zan yi. Kai tsaye za mu shiga ga cikin application ɗin nan domin ku ga ya yake. Ok, da ka yi open ka shigo cikin application ɗin nan, za ku ga an sa Easy Brain wato shine kamfanin su. Ana haɗa kiɗa da yawa kala-kala. Ok, za ka iya shiga cikin gurin nan kamar haka. Kamar misali kana so ka ɗau irin kiɗa irin wannan Indian wave ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Za ka iya ba su kuɗi ka biya su ka buɗe a premium ɗin nan, kun san yacce ake daman. To kuma in kana da ra'ayi za ka iya sa musu su kalli bidiyo sai su buɗe maka shi kamar haka. Za su ɗora tallansu ne domin su samu datar ka, sai su buɗe maka su kuma abun. Ok, bari mu yi muku skipping ɗinsa saboda jan lokaci. Ok, da kayi haka already gashi nan. Ok, gashi nan already kaga sun buɗe maka kiɗan nan. To gashi ba za ku ji voice ɗinmu ba, bari mu sa muku kiɗan ku ga yacce yake. Already kuma kayan aikin ba iya na suka tsaya ba. Da ka danna number B ɗin nan, gurin nan da ka ƙara taɓawa za ga wasu. Ok, already daman ba haɗa kiɗan muka zo ba, daman don mu nuna muku ne. Ok, za ka iya kuma shiga again ka ƙara buɗe wani sabon kiɗan. Ok, bari wannan tallan ya wuce. Ok, misali kun ga already dama mun buɗe wannan, bari mu shiga ku gani. Ok, already kaga duk kiɗan da kake so za su ɗauko ma shi ka yi shi. Ok, idan na hip hop ne gashi za ka zaɓa, idan na trap ne za ka zaɓa, in EDM ne ma za ka zaɓa, in techno ne shi ma za ka zaɓa, in house ne za ka zaɓa shi ma, idan drum and blessing ne kiɗa mai duka za ka zaɓa, dubstep
gashi nan dai kala-kala, electronic ne ma shi ma za ka zaɓa and others da dai sauransu. Kuma idan ka gama kiɗanka, idan ka yi saving, kai tsaye zai zo ma ga cikin waya ne. Kuma idan ka zo nan ka duba za ga duk kiɗan da ka haɗa kai saving kamar wannan. Ok, kun ji su? Sabida jan lokaci, wannan duk kiɗan da a ciki aka haɗa. Ok, duk kun ji su, kai ma za ka shiga kai trying kuma za ka iya insha Allahu. To gashi nan, ok, gashi nan anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Idan ka manta baka danna mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka zaɓi all domin samun sababbin sakonnin mu da zarar mun ɗora. Mun gode.